wato ya kamata mu koyi ya ake rabuwa salin alin a soyayya. Me nake nufi rabuwa salin alin a soyayya shine mu al'umma, ni ban sani ba dai, zan ce Hausawan mu ba mu gina akan cewa soyayya ana iya rabuwa salin alin ba. Na ce salin alin irin ni da ke mu tattauna akan mun gano cewa wannan soyayya ba za ta working out ba, ba za ta tafi ba, da haka mu haƙura da juna. Possible abu ne fa, yana faruwa sosai. Mun ga ni da ke mun gano wannan soyayya ba za ta tafi ba, sakamakon wasu differences namu, sakamakon wasu hurdles, sakamakon wasu obstacles da suka shigo. To sai mu tattauna. Ina son ga mutane sun zama very open haka, wayayyu sosai a tafiya. Su a taro, wato ina ganin soyayyar tamu gaskiya ba za ta yiwu ba saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Ki ma ki kawo opinion ɗinki, gaskiya ina ganin kaza kaza. Don haka za mu haƙura. Turawa suna yin wannan sosai. Za ku ga an zauna, an tattauna, an yi break up, kowa ya ce idan ku gama tattaunawa shikenan sai ku ce to Allah ya ba kowa sa'a, na ma fata alkhairi, kima ina miki fata alkhairi. A rabu salin alin. Duk lokacin da kuka gane soyayya ba za ta yi wa tsakaninku ba, to ba wai sai an ta ba juna wahala har an kai lokacin da kowa ya gaji da kowa har faɗa, a'a, kuna gane cewa ni da ke lalle tafiyar nan ba za ta yi ba, wallahi za ku iya zama ku tattauna kuma ku warware komai a tsakaninku. Ya fi sauƙi kuma yana da daɗi sosai. In muka koyi wannan kuma za mu zauna lafiya, kuma hakan yana faruwa ne daga lokacin da muka canza tunanin cewa wai soyayya daga in na shige ta tana nufin har mutuwa ne. No, ba wata soyayya da take nufin har mutuwa, sai dai in ta yi lasting zuwa mutuwa. Amma dukkan wani relationship da ka sani in dai ba biological relationship ba, ana iya rabuwa. Ana iya rabuwa. Don haka mu sa ma kanmu cewa soyayya ta haɗa mu, idan ba za ta yi aiki ba za mu iya rabuwa salin alin, kuma ba tare da wani yana jin wani ya yaudare shi.